Sunana Prince Kamal, zan riga ɗora sababbin videos masu ilmantarwa, masu faɗakarwa. Da haka zan so idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel ɗin, ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da ɗora wani sabon video za ka same shi kai tsaye. Labari ya fara yawo a yanar gizo cewa Allah ya ma jaruma Maryam Yahya rasuwa. So insha Allah a wannan bidiyon zamu ji gaskiyar labari akan wannan zancen da ke yawo a social media. Sannan kuma zamu ga wani albon alfahari da Malam Isa Ali Fantami yayi. Wannan abu ne wanda ba a yada gani cikin ma'aikatan gwamnati musamman ga ministoci. A sha kallo lafiya. Assalamu alaikum, sunana Maryam Yahya. Ina wa masoyana fatan alkhairi. So amma na ji ana wani sanarwa cewa na mutu. To ita da mun mutuwa lokaci ne. Idan lokaci na yi zan mutu. To amma gaskiya ni ƙarya ake mun ban mutu ba. Ina nan da raina. Yan Facebook ne suke sawa cewa na mutu, alhali ni ban mutu ba dan ni ko Facebook ba na yi. Yauwa. Ina muku fatan alkhairi.